to ni dai gani a daidai kan kwana da ta kin tawo za ki gani ne to shi don banci kawo yanzu kawo ya ni ke dukiya ido mu dura ki ba abin da zai mu ki ba fa zan miki illa la ilaha illallah lafiya Allah Allah kai rike wannan dangi mal wallahi yanzu nan kawai ka gani na wallahi ne mai kwacen waya ne daga yin kwace ne ta na rasa ku duba da Allah ku ga ina tai kai barawo ne wallahi barawo ne wallahi na yi wallahi ni shi ne ina kai ku na ta bi ni gurin ku ba yake nan bai ta je ta ne amma da mamaki anya ko ba faru fa'ida ta mun bokuwa a ce kai kwace ka ga wai mutum wai ya bace maka na je na samu wayata har inda ka je ka kaita sai na yi maganin irin ƙananan ƙwari wa'anda muke kwace wayoyin nan na ga waya dai na je na ɗauko ta wallahi na daina ni daga yanzu dama wallahi kawai dole ne wallahi ni na daina wallahi dama yalo nake tsira kuma wallahi